Fatima assalamu alayki. Ya Fatima assalamu alayki. Allah na satun a farko domin abin yayi karko. Wasu baitukan yau na dauko zan je in yi fadar mutanen kirki. Ya Fatima assalamu alayki. Karo salati ga sahibul fadilati albatul futuhati da hadashi ake buda dukkan aiki. Ya Fatima assalamu alayki. Ya rabbu sama su girma ahalin su har su habbai ma jiraba da har iya su ma sa tabatul taskar mutanen kirki. Ya Fatima assalamu alayki. Sa kutubul makatubi de jani babal limami dilani shehu barhama baba sharu na jambulo kai mun aiki. Ya Fatima assalamu alayki. Ya sayyida gani nazo sirrin imam ali gwarzo yarda in gaida manzo tun daga duniya har na je ni ga tafki. Ya Fatima assalamu alayki. Ya umma ke na kirawo bata kana so yau na kawo kullum ina da kai kawo na rasa yacce zan yi in zo gaishe. Ya Fatima assalamu alayki. Ya Fatima assalamu alayki. Allah ina kaunarki ina nan cikin lamarinki da'iman zan tare da yabinki. Ya Fatima assalamu alayki. Fatima assalamu alayki. Ya Fatima ina murna kullum kina nan a raina yanzu haskin yana ce jikina in tafarto abun mamaki. Ya Fatima assalamu alayki. Ba da rai gunki fansa kar ki bar ni nayi nisa kullum kina da bunƙasa zan so in na furta ki sai in ganki. Ya Fatima assalamu alayki. Sayyida ina murna in so ni na ibigina ki amanta in je Madina dan darajar ma'aiki a dun shabbaki. Ya Fatima assalamu alayki. Wayo ina ma ina ma na tashi ranar kiyama in yo ya binki ya umma ranar ta kuce na na ba ta binki. Ya Fatima assalamu alayki. Zuciya ta da ruhi asken rasul zilkahi daki ne halifan shehi Ibrahim na ma'aiki ne a gabanki. Ya Fatima assalamu alayki. Asken rabo da rabauta Zahra ku hanyar rabauta magirman isa da kasaita ga baitin da nai ummaki min maki. Ya Fatima assalamu alayki. Ya bin yayi haske zinuban da nayi sa a wanke mutukar da kai an warke sayyida tun saki zaman ki abun yanki. Ya Fatima assalamu alayki. Ya Fatima assalamu alayki.